alif lam mim alif lam mim alif lam mim sad alif lam ra alif lam ra alif lam ra alif lam mim ra alif lam ra kaf ha ayin sad dasimin dasin dasimin alif lam mim alif lam mim alif lam mim alif lam mim yasin sad hemin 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 aisin kaf hemin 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 kaf nun. Waɗannan kuraman baƙin na cikin alƙur'ani guda 27 su ne za ka rubuta a jikin baƙar takarda, su za ka rubuta a jikin baƙar takarda. Kuma in za a yi rubutun ba a so a yi numfashi, ana rubutawa ana ɗauke numfashi, ana yi ana ɗauke numfashi, babu numfashi ake so a rubuta. Idan kana rubutawa ka ɗauke numfashi kana rubutawa, in numfashi zai zo sai ka tsaya da rubutun. Idan ka yi numfashi ka huta sai ka ƙara ɗauke numfashinka sai ka ci gaba. A haka za ka gama da su guda 27 ne a jikin baƙar takarda. Kar ka yi numfashi, a haka za ka ninke takardar. Idan ka ninke kar ka yi numfashi, a haka za ka sa zare ka naɗe. Idan ka gama sai ka sanya a gaban ajihunka. Kana gamawa kafin ka yi magana da kowa, kar ka yi magana da kowa, za ka je ka nemi rago mai fari da baki ko tinkiya mai fari da baki wadda jikin ragon akwai fari, rabi fari ne rabi baki ne, sai ka yanka shi. Idan ka yanka shi, naman ragon ɗanye ake rabawa, ɗanye ake raba nama saboda ana gaggauta aikin. Ɗanye ake raba nama a lokacin, za a gyara ragon a kasafta shi a raba naman ɗanye. Kan za ka yi amfani da shi, kan ragon za ka yi amfani da shi, za ka buɗe bakin ragon sai ka sanya wannan layar, ka sanya wannan layar sai ka rufe bakin. Idan ka rufe bakin za ka samu ko wani zare dai ko wani abu ka ɗaura bakin yadda ba zai buɗe ba, yadda ba zai buɗe ba. Sai ka samu farin yadi ko na likafani, farin yadi dai ake so ko yadin likafani, sai ka sanya kan ragon ka naɗe, ka naɗe, ka naɗe yadda ake wa gawa. Kar kai magana da kowa, kar kai magana da kowa. Idan za ka tafi wani waje ne ko bayan gari ka je ka binne, kada ka yi magana da kowa, kada ka yi magana da kowa. Kuma kar ka sa takalmi a ƙafarka, ba takalmi za ka tafi. Idan kuma a cikin gidanka ne to ya zo maka da sauƙi, kar ka sa takalmi kuma kar ka yi magana da kowa. Ka yi rami ka binne, ka yi rami ka binne shi kamar yadda ka binne wannan kan ragon da wannan layar. Kowace irin magana ce, kowace irin magana ce, duk girmanta, wallahi ko wani ka kashe, maganar ta mutu daga wannan ranar, maganar ba za ta ƙara tashi ba. Kowace irin magana ce ta mutu, ta ƙare, ta lalace, ta shiriri ce, ta bi ruwa, ta bi iska. Wanda ya like, ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharing domin 'yan uwa su amfana, shi na baiwa ya je ya jarraba. Allah ya bar mu da san manzon Allah.